fadin ɗakin ka da girman zatin ka a san da ka sauka ina ma bai tuka annabi ka ce ka karba Allah ka ce ka karba ka ce ka karba annabi mu muke gaida ka ga mu yan fadar ka ka sa mu yan fadar ka ka sa da mu a masoya ka da mu koyaya ba dan halin mu ba ka yarda mi ganawa a san da kai tsayawa assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum ya rabbi kulli sayyid al-arabi imam al-wara fadali sahib al-mi'raj katib an-nubuwati to jakiran zati kulkula amshe ni dai ma yabo dan bada shugaba wani baya kama da kai farko tuntubar ramar rabu gaguwar hudu ai kai ka sa su gudu waye bi ka dirce bai mutu ba a suka kai ka karwata rundunar mazaje a badar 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 kai ka karwata rundunar mazaje a badar saraukin Allah bi ka shi ne ribar wai Allah kai in ya hau karagar ta mulkin da ubangiji ya bashi hira ce kai abin da ka so da girman kuje da fadin kuje da matsayin kuje da kuwayen kuje da iskar kuje da hasken kuje ranka azimul uzama kowa a bayan ka mutane malakai da aljanna